zazzafan martani da jarumi Adam A. Zango ya yi ga masu yin maganganu marasa daɗi a kansa tare da aibata sa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar ta mai albarka. A yau muna ɗauke da wani labari wanda zai matuƙar baku mamaki, sannan ya kamata kowa ya bibiyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin jin abin da ya faru da jarumi Adam A. Zango da kuma wasu a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood da ma wajen masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. To a wannan lokacin za a iya cewa dai tura ta je bango domin jarumi Adam A. Zango ya fito ya yi wasu maganganu masu harshen damo inda yake bayani bisa ga irin suka da yake samu da kuma maganganu marasa daɗi a cikin masana'antar da kuma wajen masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Duk da cewa yana ƙoƙarin kawar da duk maganganun domin ya nuna bai ji su ba, amma tura ta riga ta kai ga bango. Ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin irin maganganun da jarumi Adam A. Zango yi, kuma ku kalla a yayin da yake maganar tasa irin yanayin da yake nunawa a fuskarsa. Babu shakka kowane ɗan adam yana da irin jarabawarsa, amma jarumi Adam A. Zango na ɗaya daga cikin jarumai wanda suke ganin abubuwa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Jarumi Adam A. Zango na ɗaya daga cikin jaruman da suka fi shuna kuma suka fi shura a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, sannan suka fi amsuwa hannu bibbiyu a gurin jama'a, domin jarumi Adam A. Zango na daga cikin jaruman da suka fi farin jini a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Sannan duk wani wanda ya san jarumi Adam A. Zango zai faɗa ma irin kyawawan halaye da yake da shi tare da kyaututtuka da yake da su a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Amma babu ta yadda Allah subhanahu wata'ala baya jarabtar bawansa. Jarumi Adam A. Zango ya samu jarabawa a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, inda wasu suke ganin cewa wayansu ko dabararsu su irin wannan abin da ya same shi ba zai same su ba. Yawanci daga cikin yaransa ko waɗanda jarumi Adam A. Zango ya taimaka sun butulce masa, sannan suka dawo zaginsa a cikin masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Duk da cewa abubuwa da dama suna ta faruwa, amma jarumi Adam A. Zango a wannan karan ya fito ya yi maganganu waɗanda suka nuna rashin jin daɗinsa game da abubuwan da ake yi masa a cikin masana'antar da kuma wajen masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Wato a kwanaki biyu da suka gabata, mawaƙi G-Fresh Alamin ya gayyato jarumi Adam A. Zango cikin gidansa da yake yin live a TikTok. Shi ko jarumi Adam A. Zango ya amsa goron gayyatar tasa, inda ya zo har cikin gidan nasa suka fara yin live tare da jarumi Adam A. Zango. Suna ta maganganu tare da hira gami da abubuwan da suke faruwa a duniya da kuma industry tasu. Sai ko kwatsam aka zo gaba, inda mawaƙi G-Fresh Alamin ɗin ya nemi cewa za su yi kwalabo da jarumi Adam A. Zango. Mutanen da suke kallon su a wannan live ɗin wani irin contribution za su bada, koko nawa suke ganin za su biya jarumi Adam A. Zango, ma'ana kuɗin featuring ɗinsa da G-Fresh Alamin zai yi. A nan ne har ta kai jarumi Adam A. Zango ya faɗi ofansa. A take mutane suka fara turawa jarumi Adam A. Zango kuɗi. Aka samu wani wanda ya ce jarumi Adam A. Zango ya bada ofansa domin zai tura masa 100,000. Jarumi Adam A. Zango ya bada ofan nasa, shi ma na daga cikin waɗanda suka tura kuɗin contribution na waƙar da za a yi tsakanin mawaƙi G-Fresh Alamin da kuma Adam A. Zango. Amma sai mutane suka fara amfani da wannan dama, wasu daga cikin masu sukar jarumi Adam A. Zango, inda suke cewa jarumi Adam A. Zango ya zo TikTok yana roƙo. Wannan magana ta yi matuƙar taɓa masa zuciya, sannan bai ji daɗi ba. A dalilin haka yasa jarumi Adam A. Zangon ya fito yi zazzafan martani gami da mutanen da suke waɗannan maganganu, inda ya musu ainihin bayanin wannan ita ce gaskiyar abin da ya faru, ba wai roƙo ya ba, sannan idan roƙo ma ya ai ba haramun ba ne. Wannan magana ta yi matuƙar taɓa zuciyar jarumi Adam A. Zango, wanda bai iya danna abin ba har ya fito ya yi martani a kai. To Allah ya sa mu dace. Shin masu kallo menene ra'ayinku game da wannan abubuwa da suke faruwa da jarumi Adam A. Zango? Wannan na daga cikin jarabawarsa ta rayuwa. Allah subhanahu wata'ala ya ba sa ikon cinyewa. Kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Sannan ku faɗa mana irin shawarar da kuke ba jarumi Adam A. Zango da fatan alkhairi da kuke yi masa. Mun gode.